ba akwai renin hankali cikin wannan lamarin ba? Abin da nake so ku gane shine falyahdharil ladina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Wa'inda suke saba wa Allah wallahi su yi taka tsantsan tun kafin fitina ta same su ko musiba ta same su daga Allah. Babu yadda za a ku saba wa Allah, Allah kuma ya kyale ku. Kuma shi mijin wani irin mutum ne, shi ne abin tambaya. Da har wata mataka take mu'amala da wani ya zo gidanka har ya wuni, har ya yi duk harkokin da zai yi, duka wannan bai dame ka ba. Wani irin miji ne wannan? Wanda a manzan Allah sallallahu Alaihi wasallama yana faɗin cewa bai halatta ka shiga gidan wata ba sai da wa izinin mijin. Ita bai halatta ta bar wani ya shigo gidanta ba sai da izinin mijinta. Nan muka karanta hadisi da kuciya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na Aisha aminta wanda ta sha nonon yar uwarsa aminta ne ta fuskan shayarwa. Ya zo ziyara gidan ana Aisha radiyallahu anha. Nana Aisha ta ƙi yadda ya shiga tare da ɗan uwanta ne a manawa ta ɓangaren shayarwa tunda ‘yar uwarsa ta shayar da Aisha. Ta aika ta cewa manzo Allah ga Amina na fuskan shayarwa yana son shiga gida, ina zo ne in nemi izini, na ƙin bashe shigo ne sai ka yarda ya Rasulullah. Sai manzo Allah ya ce ki bar amminki ya shiga mana, ai yana da hurumi ya shiga gidanki tunda ɗan uwanki ne na jini, tunda ya sha nono, kun sha nono, kin sha nono ‘yar uwarsa ya zama amminki. Kaga da na Aisha tare da haka ma bata yadda ya shiga ba, sai tambayi manzo Allah, sai da annabi ya ce ki bashi ya shiga, ai babu matsala. Kenan koda manzo Allah bai ce ya shiga ba, yana da dama ya shiga gidan manzo Allah. Ku duba yadda muke barin mata yadda suke mu'amala da mazaje yanzu, ko inda ka san babu addini, inda ka san ana rayuwar jahiliyya. Har manzo Allah yana cewa duk mutumin da baya kishin matarsa ba shi ba rahamar Allah. In ka je kofar aljanna an rubuta haramu ko an ɗebe rahama ga duk wanda baya kishin matarsa ya shiga aljanna. Kuma abin da zai baka mamaki a bidiyon yadda take magana game da kisan, in kaga idanta kaga reaction ɗinta babu wani alamun nadama ko tsoro a tare da ita. Zaka tambayi kanka cewa me yasa bata tsorata ba ko bata damu ba? Abu ɗaya ne. Wanda zaka ce bushewar zuciya ne, a ba bushewa bane, ba bushewar zuciya bace. A'a, ta san cewa ba za a kashe ta ba. An bayyana? Ta san cewa me? Duk wani hukunci da za a mata ba za a ba, saboda tsarin mulkin ƙasanmu sai dai du'a'i. Shi yasa duk wanda ya kisan kai a Najeriya, a garin nan muna da mutumin da ya kashe mutane har sau uku. Yana kashewa yana kuma sake maimaitawa. Kuma a halin da ake ciki, iyayensa suna fafutukan yadda za a yi su je su karɓo shi daga prison bayan kashe na uku da ya yi. Wannan na gaya muku a garin nan ne, a garin nan ba ji ko'ina ba, a garin nan ne. Yau idan da mutum ya san cewa kamar yadda Allah ya ce wan nafsu bin nafsi, duk wanda ya kashe rai Allah ya ce awa a kashe shi, to daga ran da ka kashe kasancewa za ka bi shi, to za a gane karatun. A Saudiya haka aka yi, ka je Saudiya ka je gani, kwanan da aka yi shari'a kashe wani ya yi, Saudiya hukuma ta yanke mishi hukuncin kisa. Kuma ka san Saudiya ta yanke hukuncin kisa ba batun magana a boye ka bane a kashe ka, kowa sai ya ga kisan da yan uwanka da kowa da abokanka a gaban su za a kashe ka. Malam wallahi sai da aka ba su daman su je kafin a kashe shi, su je su nemi yafiya daga wajen yan uwan wanda aka kashe, in sun yafe sai a dauke hukuncin wa kisa. Na rantse da Allah suka je suka yi dafifi suka tara a kofar gidan yan uwan wanda ya kisan, cewa su haƙura su karɓi diyya kar a kashe musu ɗan uwa. Na rantse da Allah ko buɗe kofar ba su yi ba. Suka dawo haka dai kawai aka zartar mai da hukuncin kisa, aka ce je ya sallama da mahaifiyar shi, ya sallama da duka, ya je ya sallama da su, kuma ya zo aka kashe shi. Gobe wani zai yi?
amma a Najeriya ne mutum zai rika alfahari ya kashe mutane kaza. Hukuma da an kama an yi bidiyo ya gama bada labari yadda ya kisan shi kenan ƙara ganin kila a Sokoto, babu wani labarin da zai biyo baya. Yanzu ka ɗauko kes ɗin Hanifan nan sai da ta tada kura a ƙasar nan sai da ya kake tunani. Kes ɗin yarinyar nan Hanifa da malamin makarantarsu ya kashe ta. Ka sake jin labarin? Haka aka zo kes na wani ɗan cene da ya kashe wata yarinya a duk wannan fa a jihar Kano ne. Shi ma da aka ba ana ta shari'a, ka sake jin da shari'a ta kwana? Haka wayanda suka zo suka kashe Gwani Aisami, wasu kiristoci sojoji suka tare suka kashe shi. Shek Gwani Aisami Yobe ko? An yanke hukunci, amma ina hukuncin? Kai tun da ake yanke hukunci a Najeriya game da wayanda suka yi banna, kai ka taba ganin lokacin da aka yi hukuncin? To ya za a yi waɗanda suke laifin su tuba? Saboda ya san karkari abinda za a masa na ƙarshe a ce ya life in prison. Allah yana da hikimar da ya sa ya faɗa cikin Kur'ani kan cewa idan za a yi hukunci ga waɗanda suka yi ƙazafi ko waɗanda suka yi zina, Allah ya ce falyashhad azabahuma ta'ifatun min al-mu'minin. Allah ya ce waɗanda za su shaida, a samu wasu ta'ifa, wasu jama'a na mu'mine su shaida abinda za a musu na hukunci, ba dan kuma ba sai dai ya zama daras. Me hikimar da yasa Allah yake ba mu labarin al'ummomin baya da Allah ya halaka, ba dan kuma ba sai dai ya zama ibra, abun lura, abun wato ainihin tintintini ga waɗanda za su zo nan gaba. Amma yana rantse maka da Allah ko duk abin da za a yi a Najeriya in dai irin wannan hukuncin za a yi, mutum ya yi laifi a zo a gama. Haka aka yi na Maryam Sanda a ƙasar nan, ba kashe mijinta, ba abin da ya sake faruwa sai da aka yi kamar za a ƙona ƙasar nan. Ka sake jin labarin? Ba abin da ya sake biyo baya. In za ka irga kes irin wannan sai ka gaji da irga, babu wani hukuncin da ya bayyana. To ka gaya mai yaushe za a gaba za a daina kisan kai a Najeriya, yaushe masu kisan kai za su ji tsoro su daina. Allah fa ya san hikimar da ya sa ya dan adam, ya kuma san hikimar da ya sa ya ƙagi doka ga dan adam. Saboda wasu sai an kashe su wasu za su rayu, sai an kashe wasu sannan wasu za su rayu. Wallahi babu babban matsala a ƙasar nan kamar tsarin mulkin ƙasar nan. Ita ce babban matsalar ƙasar. Sai dai kawai dai Allah ya kama na mafita. Amma in kana tunanin in an kashe ka za a bi kadinka, kana ma kanka wahala ne. Kawai malam ka zauna cikin shiri, duk wanda ya yi yunkurin ka kashe shi. Shine karatun kawai. Duk wanda ya yi yunkurin kashe ka, kai sa'a kai ka kashe shi. Ka riga ka rage mugu iri goma, ba za a samu daman kashe wani ba. Inda a Najeriya ne babu wani matakin da za a dauka. To saboda haka a wannan matakin dole mu gane cewa sabawa Allah baya komai kawo komai sai masifa. Ha akwai mata su rika mu'amala da wasu mazaje, kuma miji yana gani ya ce ba komai, har wani ya zo gidanka ya zauna baka nan, baka kishin kanka, baka kishin matarka. Ka duba haga fa irin wannan rayuwa, ka duba haga irin wannan rayuwa. Daga nan ne za ka gane cewa mugunta ba a fuska take ba, a zuciya take. Kun fahimci abin da kyau? Idan ka duba fuskan wanda ta yi wannan kisa, ba za ka ce in an ce ka rantse da Allah ita ta yi kisan, aka ce aka rantse maka da Allah ita ta yi kisan, nan za ka ce ƙarya ne, bai kamata ce ita ne ta yi wannan kisan ba. Dan ka gane cewa manzo Allah ya yi gaskiya, ya ce ala wa inna fil jasadi mudgha idza salahat jasadu kullu wa idza fasadat fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalb. Annabi ya ce a cikin jiki akwai wata tsoka, in ta lalace komai ya lalace, in ta